gumaka ɗari uku da sittin da suke aka kare da yasu aka zubar da su aka tsarkake ɗakin Ka'aba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya yi sallah a ciki sannan ya fito ya kama wato kofar ɗakin Ka'aba ya sa hannu abu da dama ya rike kofar ɗakin Ka'aba ya tsaya sauran mutane da kuma su Qurayshawa suka zo su haɗu a cikin tawashi a kofar Ka'aba a cikin sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ya ke ganin me zai yi da ku alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke ganin da ni yanzu ke ga dawo a ƙarƙashi na suka yi da kaza da kaza da kaza to ya kuke gani yanzu kun da ƙarƙashi na suka ce ai ba ma wani tunanin wani abu mummuna sai kyakkyawa domin kai ɗan girma ne kuma mai girma saboda haka annabi yake ce musu to izhabu wa antum mutlaqa ma la tasriba alaikum al-yawm wato babu wata dama ba wani bacin rai ba wani bunku da laifi da zan yi ku je sakakku ba tare da za a bi ku da kama ku da laifi ba to anan muka tsaya yau za mu tashi inda yake mala yake cewa miftahul baiti ila ahli wannan shine taken batun da muka kwana a kai wato miftahul bait mukullin ƙofar da ake rufe ɗakin Ka'aba annabi ya mai da shi ga hannun waɗanda suke su ne masu wato ainihin rike da wannan ɗaki na su ne waɗanda suke da matsayin kula da rufe ɗakin Ka'aba ko buɗe shi Malam ya ce, "Sun majalasa Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama fil masjidi, faƙama ilaihi Aliyu radiyallahu anhu wa miftahul ka'abati fi yadihi, faƙala ya Rasulallah, ijma' lana al-hijabata ma'a siqayati sallallahu alayka wa fi riwayatin anna alladhi qala dhalika huwa al-Abbas فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أين عثمان بن طلحة فدعي له فقال له هاك مفتاحك يا عثمان اليوم يوم بر ووفاء وفي رواية ابن سعد في الطبقات أنه قال له حين دفع المفتاح خذوها خالدة تالدة لا ينزعها منكم إلا ظالم يا عثمان إن الله استأمنكم على بيته فقولوا ما يصل إليكم من هذا البيت بالمعروف ما لا يتي النبي صلى الله عليه وسلم يفتو يزونا أما صلاتين كعبة سي سيدنا علي الله يقارى ما سيرداء أبي طالب أهننسا شي سيدنا علي قاموا ƙofar Ka'aba sai ya ce ya ma'aikin Allah haɗa mana matsayin wato sarkin ƙofar Ka'aba da kuma aikin ciyar da matsayin ciyar da alhazai saboda su shine alhijaba wasiqaya alhijaba shine sarkin ƙofa na mai kula da buɗe ƙofar Ka'aba da kuma rufewa siqaya kuma wanda suke wato yawa alhazai hidima wajen bayar da su shayar da su ruwa da makamantansu a wata ruwayar aka ce wanda ya faɗi wannan magana ya ce haɗa mana wannan shugabanci guda biyu shine al-Abbas ɗan Abdul Muttalib Allah ya ƙara masa yarda ma'ana
shugabancin ko kuma matsayin kula da ciyar da alhazai da shayar da su yana wajen su banu hashim, gidan su ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi kuma sarautar ƙofar ɗakin Ka'aba, kula da buɗewa da rufewa, suna hannun waɗansu da ake dangin Usman ɗan Ɗalha. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kirawo Usman ɗan Ɗalha, fadu iya lahu, sai aka kirawo shi, sai ya ce, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ga makullin ɗakinku, ga makullinku ya Usman, yau rana ce ta nagarta kuma rana ce ta cika alƙawari. Saboda haka duk da Allah ya ɗora ni akan shugabancin Ka'aba, akan shugabanci, ko mun ci maka da yaƙi, ba za mu ƙwace muku matsayin da Allah ya baku ba. A wata ruwayar ta Malam Ibn Sa'ad a littafinsa At-Tabaqat yake cewa lokacin da annabi ya miƙa musu wannan makulli, sai yake cewa riƙe karɓi gashi nan a hannunku abadan har abada, abadan abidina. Ma'ana wannan shugabanci, wannan matsayi na kula da rufe Ka'aba da buɗe shi zai ta zama a tsatsan ku har abadan abidina. Ba wanda zai karɓe muku wannan matsayi da Allah ya baku sai wanda yake azzalimi ne shi, ya kai Usman. Hakika Allah ya baku amanar kula da ɗakinsa, don haka ku ɗauki wannan amana kuma ku ci daga dukiyar da Allah ya ba wannan ɗaki nasa ta hanyar mutunci da girmamawa, babu zalunci, babu kuma almubazzalanci. Bilal yu'azzin alal Ka'aba wa hanati salatu fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bilalan an yas'ada fa yu'azzinu alal Ka'aba wa Abu Sufyan bin Harb wa Uttab bin Usayd wal Harith bin Hisham julusun bi bana'il Ka'aba. فقال عتاب لقد أكرم الله أسيدا ألا يكون سمع هذا فيسمع منه ما يغيظ. فقال الحارث أما والله لو أعلم أنه حق لاتبعته. فقال أبو سفيان أما والله لا أقول شيئا لو تكلمت لأخبرت عني هذه الحصباء. فخرج عليهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم قد علمت الذي قلت، ثم ذكر لهم ذلك. to sayyidina Bilal zai hau kan Ka'aba ya kiran sallah. Lokacin sallah yayi, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi, yace da shi hau kan Ka'aba kai kiran sallah. A wannan lokacin Abu Sufyan dan Harb da wani da ake kira Uttab dan Usayd da wani da ake kira Harith dan Hisham suna zaune a filin dawafi na Ka'aba din nan. Faqala Uttab, sai Uttab dan Usayd yace lalle Allah ya mutunta babansa Usayd, domin ba zai ji abin da zai bata masa rai ba. Ma'ana babansa ya mutu, saboda haka bai zai ji abin da zai bata masa rai ba a ce gashi yau musulunci ya kai yadda zai zo kan Ka'aba a yi kiran sallah. Wannan abin bacin rai ne ga wanda yake ta kadarin kafiri. To Usayd yake cewa babansa Allah ya mutunta shi, tunda dai ya mutu bai ji wannan, bai ga wannan yanayi ba. Sai shi kuma ɗayan daga cikin wayanda suke zaune su ukun nan, Al-Harith, sai ya ce ni kwa na rantse da Allah, inda na san cewa wannan gabin da yake yi
shi Muhammad din nan da mabiyansa, inda na yadda na san cewa gaskiya ne, lallai da na yi masu biyayya, da na bi shi, da na yi imani da shi. Wancan ga abin da ya faɗa, wannan shi kuma ga abin da ya faɗa, suna can gefen ɗaya su uku, tsakaninsu ba wanda ya san abin da suke yi. Shi ko Abu Sufyan sai ya ce, ni ko na rantse da Allah ba abin da zan faɗa, ba abin da zan ce, domin na tabbatar inda zan faɗi wata magana, to wannan tsakuwar kam sai ta bayar da labarin abin da na faɗa. Tsakuwar da take filin ƙasar nan, ƙarshenta za ta bayar da labarin abin da nake faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same su a zaune, sai ya taho wajen da suke su ukun nan, sai ya ce, na san abin da kuka faɗa. Annabi baya nan a lokacin da suka faɗa, suna can gefe filin Ka'aba, ka ce katon filin masallacin nan, suna can gefe, musulmi suna jikin Ka'aba, sun yi sayyidina Bilal ya hau sama zai kiran sallah, yayi kiran sallah, su kuma suna gefe suna kuskus ɗinsu, wannan kuskus suka yi a tsakaninsu. Sai annabi ya taho, sai ya je wajen da suke can, sai ya ce, na san abin da kuka faɗa. Sai ya gaya musu ɗaya bayan ɗaya, kai ga abin da kace, kai ga abin da kace, kai kuma ga abin da kace. فقال الحارث وعتاب نشهد أنك رسول الله. nan take da Harith din da shi Uttab, Haris yake cewa, wanda yake cewa inda na san gaskiya ne abin da yake faɗi, ai zan yi masa biyayya. Shi kuma wanda yake cewa babansa Allah ya girmama shi, tunda bai ga ranar da zai ɓata ransa ba ya ji ana kiran sallah a kan Ka'aba. Sai suka ce, mun yi imani cewa kai manzon Allah ne. Allah ya yi musu karamci, sai suka musulunta. Suka ce, mun rantse da Allah, ai babu wani da ya san wannan maganar da muke yanzu nan muka yi ta, kuma babu wani a tsakaninmu illa mu ukun nan. Don haka lallai abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma abin da kake kira zuwa gare shi gaskiya ne. Sai suka musulunta. Salatul fathi aw salatul shukri, sallar da annabi yayi ta godiyar cin nasarar buɗe ko cin garin Makka da yaƙi, ko kuma sallar godiya ga Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi saboda cin nasara akan Makka. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawma idhin dara ummu Hani bint Abi Talib, فاغتسل وصلى 8 ركعات في بيتها. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan rana ya shiga gidan nana ummu Hani, yar sayyidina Ali dan Abu Talib, yayi wanka a cikin gidan, yayi sallah raka'a 8 a ɗakinta, lokacin kuma lokacin sallar walha ne. Dan haka fa zanna man zanna ha salatul duha wa inna ma hadhihi salatul fatah. Wasu suka zaci cewa ko sallar walaha annabi yayi, amma malamai suka ce wannan sallah ce da ake kira salatul fatah, sallar buɗe Maka, sallar godiya ga Allah saboda cin nasarar da Allah ya bashi, ya samu nasara akan Maka. Wa ajarat ummu Hani hamawaini laha, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. نانا أم هاني تابا وأنسو متن بيو مفكا wayanda suna cikin surukanta ƴaƴan mijinta ne, ba su musulunta ba, amma ta ba su mafaka hana kada a kashe su ko a taba su. Annabi yake cewa, to kai umma hani wanda kika ba su mafakan nan, mun yadda mun zartar mun karbi ba da mafakar da kika yi musu, ba mai taba su. wa qad kana akhuha Ali bin Abi Talib arada an yaqtulahuma, domin a lokacin dan uwanta ɗanta sayyidina Ali dan Abi Talib yayi nufin ya kaddamar musu, dan haka annabi ya ce ya zartar da wannan, ya yadda da abin da ta yi, dan haka ba mai taba su.
fa aglaqat alaihi ma baba baitaha wa sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa qala laha dhalika. Dan haka sai yanda aka yi shine ta ce su shiga ɗakin ta su shiga gidanta, ta rufe musu kofa, ta hana sayyidina Ali, ta hana kowa ya taba su, sannan ta gaya wa annabi haka. Annabi kuma ya ce to shikenan, abin da kika yi min yarda da shi. Ihdaru da ma ujir rijalu min akabiril mujrimin, zartar da hukunci ga wa'yansu wato manyan ƙusoshin ta'annati da suke cutar da musulmi bayan cin nasara a wato ga buɗe Makka. Da aka yi fatahu Makka, aka zarta, annabi ya zartar da hukuncin waɗansu manya-manyan mujirmai, manyan masu laifuffuka, kan a zartar musu da hukuncin kisa. Su tara ne min akabirar mujrimina, daga manyan mujirmai. Wa amara bi qatlihim wa in wujudu ta astaril Ka'aba, yayi umarnin cewa a zartar musu, a kaddamar musu da kisa, ko da kuwa sun zo sun wato sun fake da ɗakin Ka'aba ne. Su ne Abdulaziz ɗan Khatal, Abdul'uzza ɗan Khatal, da Abdullah ɗan Sa'ad ɗan Abi Sarh, da kuma Ikramatu ɗan Abu Jahal, da kuma Al-Harith bin Nufail bin Wahab, da Muqayyis bin Subaba, da Habbar bin Al-Aswad, da kuma wa'yansu ‘yan mata masu rera waƙoƙi da suke cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke kuma cin mutuncin musulunci. Su kuma suna ƙarƙashin shi wannan ibn al-Khatal ɗin ne, wato Abdul Uzza ɗan Khatal. Yaransa ne, zabiyoyinsa ne. Wasarat maulatu li ba'd bani Abdul Muttalib, da kuma wata da ake kira Sara, bararriya yarinyar gidan wasu daga cikin tsatsan Abdul Muttalib. Wa hiya allati wajada ma'aha kitabu Hatib, ita ce wadda aka samu a wasiƙar da Hatib bin Abi Balta'a ya tura ta da ita. Annabi ya tura, aka je aka ta cire, ta saka wannan wasiƙar a cikin kitsanta. Annabi ya tura, aka je aka ciro, an tuna ta da labarinta da ya gabata. To yanda wa'annan su tara dinnan lamarin sai kasance shine, fa amma ibn Abi Sarh fa jaa bihi Uthman ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa shafa'a fihi fa haqana damahu. Shi Abu Sarh, sayyidina Uthman ne yazo ya kamo shi, yazo wajen shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi kare jininsa. Annabi ya karɓo jininsa, sannan kuma ya musulunta. Don haka sai aka kawar da hukuncin da kansa. Dalili kuma da can ya musulunta, sannan sai ya yi hijira, kuma sai ya ridda, ya dawo ya gudo Makka, kuma ya ci gaba da aikata laifin ba daidai ba. Amma yanzu ya dawo ya musulunta ƙarƙashin kula sayyidina Uthman. Annabi kuma ya tabbatar da musuluncinsa, sannan kuma aka yafe masa. Shi ko Ikramatu ɗan Abu Jahal sai ya gudu Yaman. Matarsa musulma ce, ta nemi a amince masa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi aminci ɗin, ya dawo shi ma tare da matar tasa, sannan ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa. Shi ko Ibn Khatal ya kasance ya zo ya rataye, ya ɗaure kansa a jikin rigar Ka'aba. Sai wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bashi labari cewa gashin ya kawo kansa. To ya kiyabda ya musulunta, shikenan. Bai musulunta ba, aka wato ainihin kashe shi. Shi kuwa Muqayyis ɗan Sababa, wani da ake kira Numaila ɗan Abdullah, shi ne ya kashe shi.
shi ma da ya musulunta ne sannan kuma ya yi ridda ya gudo bayan ya kashe wani mutum daga cikin mutanen Madina, sai ya ridda kuma ya gudo ya haɗu da mushrikai suka ci gaba da cutar da musulmi, shi yasa yana cikin wayanda aka sa a kashe. Shi ku al-Harith yana daga cikin wayanda suka fi takurawa da cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai musulunta ba, sayyidina Ali ya kashe shi. Shi ku Habbar dan Abul Aswad dan Aswad shine wanda ya zo ya bujiro ya taɗe sayyidatuna Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ta yi hijira har ta faɗi, kuma bayan ta faɗi tana da ciki a lokacin ta yi ɓarin abin da yake cikinta, sai ya gudu zuwa garin Makka, amma daga baya ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, shi ma ba a kashe shi ba. Su kuma waɗannan 'yan mata zabiyoyi guda biyu, ɗaya daga cikinsu ta nemi an nema mata aminci kuma ta karɓi musulunci, ta musulunta kuma ba a kashe ta ba. Malam Ibn Hajar wanda ya wa Imam al-Bukhari, ya yi wa Sahih Bukhari sharhi, yake cewa wa zakara Abu Ma'shar fi man uhdira damuhu al-Harith bin Taladil al-Khuzai faqatalahu Ali. Aka ce ya ce shi daga cikin waɗanda aka zartar musu da hukuncin kisa to akwai wanda ake kira al-Harith dan Taladil, mutumin kabilar Khuza'a. Sayyidina Ali ne kuma ya kashe shi. Imam al-Hakim an-Naisaburi shi ma ya ambaci cewa daga cikin waɗanda aka zartar musu da hukuncin kisa akwai Ka'ab dan Zuhair, wani babban mashahurin mawaki wanda ya zo ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa babban yabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire alburdarsa, ya cire bargonsa ya yafa masa. Daga nan wannan ita ce farkon asalin waƙar alburda da aka taɓa samu tukunna, kafin alburda ta baya ta Imam al-Busiri ta zo. Waccan ita ce alburda ta farko da Ka'ab bin Zuhair yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yabo da ita. Manzon Allah ya cire burdarsa, ma'ana mayafi bargonsa, ya lulluɓa masa, ya kyautata musuluncinsa. Sannan kuma daga cikin wayanda Imam al-Hakim yake cewa an zarta musu da hukuncin kisa akwai Wahshi dan Harb, shine wanda ya kashe Sayyidina Hamza, kuma Hindu ta zo ta Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, ta zo ta farka cikin kirjinsa, ta ciro hanta, ta wato ainihin gaggatsa. Shi ma sai ya musulunta, shi Wahshi dan Harb. Ita ma bintu Hindu matar Abu Sufyan, ita ma ta musulunta, duk sun kyautata musuluncinsu. Wa Arnaba maula ibn Khatal aidan utilat, amma ita Arnaba, wannan ɗaya daga cikin mawaƙan nan, ita bata musulunta ba, aka kashe ta da ita da Ummu Sa'ad. Daga cikin wannan shine abin da Malam Ibn Ishaq, ma'abocin littafin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana. Fa kamulat iddatu thamaniyati rijalin wa sitti niswa. Wannan adadin da Ibn Ishaq ya bayyana, ya faɗa, sai zamanto mata guda 6 ne da maza guda 8. Wa yahtamilu an takuna Arnab wa Ummu Sa'ad alqinatan, kuma ana ɗaukan cewa mai yiwa matan ba 6 bane, 4 ne, saboda ita Ummu Sa'ad da kuma Arnab za a iya ɗaukan cewa su ne mata biyu wanda aka faɗa cewa zabiyoyi ne, ba a faɗi sunansu ba a waccan riwayar. A nan kuma malam ya kawo sunansu a ƙarara.
islamu Safwan bin Umayya wa Fudalah bin Umayr, musuluntar Safwan dan Umayya da Fudalah dan Umayr. لم يكن صفوان بمن أهدر دمه لكنه بصفته زعيما كبيرا من زعماء قريش خاف على نفسه وفر فاستأمن له أمير بن وهب الجمهي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمنه وأعطاه أمامته التي دخل بها مكة فلهقه أمير وهو يريد أن يركب البحر من جدة إلى اليمن فرده فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلني بالخيار شهرين فقال أنت بالخيار 4 أشهر ثم أسلم صفوان وقد كانت امرأته أسلمت قبله فقرهما على النكاح الأول. akwai wani da ake kira Sufwan dan Umayya bin Khalaf wanda na cikin manyan kafiran da suka mutu tun a farkon yakin Badar. To ɗansa Sufwan yana daga cikin wanda aka zartar da hukuncin a kashe su inda aka same su, sai dai shi ya zamanto babban shugaba ne daga cikin manya-manyan shugabannin Qurayshawa, don haka sai ya tsorati tunda an ci maka da yaƙi to lallai ba za a bar shi ba, don haka sai ya gudu. Da ya gudu sai wani da ake kira Umair dan Wahab al-Jumahi ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amanar wancan babban kafirin da ya gudu. To sai annabi din sallallahu alaihi wasallama ya bawa shi Umair dan Wahab al-Jumahi amanar tasa. Yana daga cikin wato strategy dabarar da musulmi suka ɗauka wajen daɗa jawo hankalin waɗansu su musulunta daga cikin manya-manyan kafirai ko kuma masu matsayi a idan Qurayshawa. Wannan dabarar ta wanda ya gudu a je a neman masa aminci ya dawo ya musulunta. To da ya dawo kuwa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa shi Umair bin Wahab rawanin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo da shi garin Makka da aka ci Makka da yaƙi, sai annabi ya ba wa shi wannan da ya nemi a amintar da wancan shugaban ya ba shi wannan rawani. Da aka ba shi wannan rawanin sai ya je ya ɗaura masa ya naɗo a kansa. To duk wanda ya gan shi ya san cewa yana cikin aminci kenan. Da har ya yi nufin ya gudu ya je bakin ruwa Jidda zai gudu, sai ya dawo da shi kafin ya tafi Yaman din. Sai ya ce da manzon Allah sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi zaɓi na ya tsahirta masa zuwa wata 2. Zai annabi yake cewa amma tsahirta maka ko da wata 4 ne. To nan take sai shi Safwan da ya ji karamci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musulunta. Matarsa dama ita ta riga shi musulunta, saboda haka sai ya dawo, sai aka tabbatar musu da aurensu na dacen da suke tsakaninsu da ita. Wa kana Fudalata rajulan jari'an ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa fi at-tawafi liyaqtulahu fa akhbarahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bima fi nafsihi fa aslama. Akwai wani shi kuma mai tsaurin ido da taurin kai, ya zo annabi yana ɗawafi sai ya ƙudure a zuciyarsa cewa zai je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗawafi ɗin domin ya ƙaddamar masa, domin ya kashe shi. Subhanallah. To da ya zo sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tunkare shi ya ce ga abin da ka zo da shirin da shi,
ga abin da ka shiryo a ranka, sai kuma ya yi laƙwas, sai Allah ya nufe shi da rahama, sai ya musulunta shi ma, sai ya musulunta sallallahu alaihi wasallam. khutbatul rasuli sallallahu alaihi wasallama fil yawmi thani min al-fatah, hudubar da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a rana ta biyu bayan cin garin Makka da yaƙi, bayan an kwana ɗaya kwana na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane musu huduba. walamma kana al-gad min yawm al-fath qama rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi an-nas khatiban fahamidallaha wa athna alaihi wa majjadahu bima huwa ahluhu thumma qala, wato ranar da gari ya waye bayan ranar da aka cin Maka da yaƙi, wato kwana na biyu kenan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane, ya tsaya ya yi musu huɗuba. Da farko ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da siffofin girma da ɗaukaka da isa da ƙasaita, irin siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dace a siffanta shi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Allah kirari da su. Thumma qala, sannan yace, ayyuhan nas, ku mutane, inna Allah harrama makkata yawma khalaqa as-samawati wal ard, فهي حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك فيها دما أو يعضد بها شجرة. فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا إن الله أذن لرسوله ولم يأذن لكم، وإنما حلت لي ساعة من نهار، وقد عادت حرمته اليوم كحرمتها بالأمس، فليبلغ الشاهد الغائب. النبي صلى الله عليه وسلم yayi wannan huɗuba takaitacciya, yake cewa ku mutane, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Makka daraja da alfarma tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai. Don haka wannan alfarma na kariya da zamar da ita cewa wato guri ne mai alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara masa wannan alfarma, to wannan alfarmar ta garin Makka tana nan har zuwa ranar alkiyama, tun daga ranar da Allah ya halicce ta, ya ba wannan garin alfarma tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. To wannan daraja, wannan alfarma ta garin Makka ba za ta gushe ba har izuwa ranar alkiyama. Kowa ya kare wannan alfarmar. Daga cikin alfarmar da take da ita Makka, bai halatta wani mutum kowane ne shi ba wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya je ya zub da jini a garin Makka, ko da ainihin bishiya ce, bai halatta ya sare ita wannan bishiya ba, ko kuma ya yanke mata reshe. Idan wani ya ɗauko muku uzuri cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi a Makka, to ku ce masa cewa Allah ne ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama manzansa izini ya yi yaƙi a Makkan, amma ku babu wanda ya muku izinin ku yaƙi a Makka. Ma'ana ko da wani zai zo ya ce zai yaƙi a Makka ko zai yi kaza a Makka, ya kafa hujja cewa ai annabi ma ya ci Makka da yaƙi, ku ce annabi Allah ne ya bashi izini, kai kuma ba wanda ya baka izini. Annabin kuma ya sake cewa ni ma ɗin
da na yaƙi a Makka ai yan waɗansu awoyi ne, yan waɗansu awoyi ne Allah ya halatta min kaɗai, iyakacinsu suna ƙarewa kuma an gama. Don haka adat urmatuha yau al-yau, alfarmarta ta dawo yanda take kamar yanda alfarmarta take a jiya. Don haka wanda ya ji wannan ya sanar da wanda bai ji ba, wanda ya ji wannan magana ta alfarman Makka da kimarta da darajarta ya sanar da wanda bai ji ba. Wannan yana nuna girman daraja ta wato garin Makka. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hudubarsa yake cewa la yu'dadu shawkahu wa la yunaffaru sayduhu wa la tultaqatu saqitatuhu illa man arafaha wa la yuqtala khalahu. فقال العباس يا رسول الله إلا الإزخر فإنه لقينهم وبيوتهم فقال إلا الإزخر. A wata ruwayar daga cikin cikamakon maganar da Annabi ya faɗa wannan huduba cewa ƙayar Makka ma ba a yanke ta a sare. Har ila yau idan mutum ya ga abin wato abin farauta ma ba a farauta a garin Makka, gurin da yake hill ne. Sannan kuma ba a tsintuwa a Makka, ba a tsintuwa. Daga cikin kusakuran da yawa daga cikin alhazanmu suke yi shine suna cewa suna da wannan tunanin cewa silifan kowa ma na kowa ne. Kuskure ne. Ma'ana mutum yana tsintar kayayyaki a garin Makka, musamman silifa. In ya je Makka zai ɗawafi ya tafi ya zo bai ga nasa ba sai ya ɗau wani. Kuskure ne mai girma, haramun ne aikata irin wannan. Mutum ya yi ƙoƙari, akwai dabarun yadda ake yi, ga farar leda nan ka ɗauka ka sa silifanka a ciki ka matsale a jikin wandonka ko ka matsale a cikin belt ɗin da kake ɗaure hiraminka, kai ɗawafinka da shi ka dawo ka cire kayanka. Saboda in ka ajiye shi a wani wajen za ka manta, watakila ba ka da wayewar zama a gurin, ko kuma ka ajiye gurin da ba ajiyewa a zo a kwashe a watsar, sai ka fita waje sai kuma ka gano sai na wani sai ka ɗauka. To irin wannan kusakuran abin da ya kamata mutum ya kauce wannan, ya yi kaffa kaffa. Akwai ladubban zama a Makka daban suke. Annabi yake cewa ba a yin tsintuwa a Makka, sai dai mutum wanda zai tsinta domin ya je ya yi shelanta cewa ina mai kaza ina mai wa, ko ya kai gurin da ake shelantarwa. Sannan kuma wala yuqtala khalaha, ciyawar ta ma ba a zuwa a yanke ta a zubar a yanyanke. Sai sayyidina Abbas yake cewa ya Rasulullahi banda wannan banda al-izkhir. Al-izkhir kamar a ce abin nan azara, ciyawar azara, saboda ita suna amfani da ita wajen yin me, wajen ingirci ko wajen rufi, kamar yadda mu ma muna da wannan ɗabi'ar ko al'adar. Kuma ana amfani da ita wajen rufe kabari ko kuma saka ta a jikin kabari alama. Ita ciyawar azara ɗin da ba azara ba, wanda ake yin kaba da ita, ba kaba nake so ce, kaba ce shifci ko ita ce ake yin zana, yawa ciyawar zana, gamba. Idan muka ce azara, ai azara kuma ta zamanto shuka abin nan ce ko
kaka sunanta, ta zama bishiya ce mai girma. Yawa, amma wannan ana zana, ana yin kaba da ita ko kuma kaba ko kuma wannan makamancin haka. Allahu a'lam. Ana yin rufi da ita kamar yadda ake yin kaba da mu anan, ai zana da mu anan, kuma ana yin rumfuna da ita, kuma ana sa ta a rufe, a sa a kabari, kamar yadda ya zo a wani hadisin daban. Sallallahu alaihi wasallama, annabi ya yanka ya dasa a jikin kaburbura guda biyu, ko yace mai yiwa Allah ya sauƙaƙa musu azabar malam yayi basa. Wallahu a'lam. Lokaci yayi ko? Aiwa. Yawwa. A wata ruwayar kuma, bismillah, yawwa. Subhanallah, kurin na ya ɗauke. Tana misbehaving ne computer. Da sadara hudu ce ta rage mana, mu ƙarasa, to kuma ta yi wani gabejin, ta ki ta saki karatun, abinda ba ta yi ta zo. Yawwa. وكان خزاعة قتل يومئذ رجلا من بني ليث بقتيل لهم في الجاهلية، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الصدد: يا معشر خزاعة، ارفعوا أيديكم عن القتل، فلقد كثر القتل إن نفع، ولقد قتلتم قتيلا لو أدينه، فمن قتل بعد مقامي هذا فعله بخير النذرين، إن شاءوا فدم قاتله، وإن شاءوا فعقله. وفي رواية: فقام رجل من أهل اليمن يقال له أبو شاه، فقال: اكتبوا لي يا رسول الله، فقال: اكتبوا لأبي شاه. أو أن اللوكة قبيلة الخزاعة an kashe mata wani daga cikin mutanensu a jahiliya. faƙala rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayin yake cewa: ya Khuza'a, irfa'u aydikum anil qatl, ku cire tunaninku daga cewa za ku ɗau fansar yin kisa. falaqad kathura qatlu in nafa, ai in yawa ma, in kisa yawa, in zai amfani shine za a yi. ولقد قتلتم قتيلا ولقد قتلتم قتيلا لأدينه، فمن قتل بعد ما قامي هذا فعله بخير النذرين. to kun kashe abin kisa, yanzu duk wanda ya kashe wani kisa to lallai zai ba da diyyarsa. don haka wanda aka kashe masa wani idan aka kashe wa wani ɗan uwansa bayan wannan ranar, a wannan abin da na tsaya, to iyalinsa suna da ɗayan biyu, suna da dama ɗayan biyu: ko dai su nemi diyya ta kuɗi, ko kuma su nemi ƙisasi na wanda aka kashe musu. ma'ana, ko su nemi ƙisasi amma ba za su ɗau mataki da kansu ba, ko su ɗauki kisasi, ko kuma su nemi diya a biya su. A wata ruwayar, nan take sai wani bawan Allah ya miƙe tsaye ke cewa: ya ma'aikin Allah, a rubuta min wannan abin da kake faɗe, ba na riƙewa. sai annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kiran wannan mutumin Abu Sha, sai annabi yake cewa: to ku rubutawa Abu Sha abin da na faɗa. wannan kuma shi ma kuma wata magana ce wadda maiwa za mu ƙarasa bayaninta game da ilimin hadisi. fara rubutun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacinsa ana rubuta alƙur'ani lokacin yana sauka, kuma ana rubuta
wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudun kada su haɗu domin suna da kama da juna, annabi ya hana a rubuta hadisansa domin a farkon musulunci ne. To bayan lokaci ya ja, to har an zo lokacin fatahu makka, wannan suna daga cikin dalilan da malamai masu karanta ilimin hadisi suke kafa hujja da shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni tun a zamaninsa an fara rubutun hadisi. Ɗaya daga ciki shine hadisin wannan Abu Sha ɗin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana khutba ranar 2 ga watan buɗe makka. Abu Sha ya miƙe ya ce manzon Allah a rubuta min wannan abin da ka faɗa. Annabi ya ce ku rubuta wa Abu Sha, ma'ana wannan hadisin da annabi ke cewa ku rubuta Abu Sha ya nasakh, ya goge wancan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu, wanda ya rubuta wani abu daga abin da ya ji daga gare ni ba qur'ani ba to ya goge. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a farkon musulunci. Aka hana rubuta hadisai, kada a gwama su da ayoyin alkur'ani, kada su cuɗanyu lokacin farkon musulunci. To da musulunci ya gaba ya nisa kuma mutane sun bambance tsakanin alkur'ani, ɗabi'unsa da siffansa da yadda yake da kuma maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka fara rubutawa. Annabi ya yi izinin a rubuta. Akwai hadisai da dama da suka zo wanda suke nuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a rubuta, wani ko wani ya ce manzo Allah yana so ya rubuta, ya ce ka rubuta, ko kuma ka nemi taimakon hannun damar ka mana, tunda baka rike abin da nake faɗa sosai, ka nemi daman ka taimake ka, ma'ana ka rubuta. To wannan yana daga cikin hadisan da malaman ilimin hadisi da ilimin tarihin hadisi, tadwini sunna, ake kafa hujja da shi cewa annabi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haddace shi da aka yi, domin akwai waɗanda suke ƙoƙarin kawo shubha da kawo wato shakku game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai to su Buhari da sun zo ai ba tabi'ai bane ba tabi'u bane ba, ai can baya suka malam ka je ka karanta abin tukunna. Tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisan da aka rubuta su sallallahu alaihi wasallama, kuma ya san an rubuta. Suna kafa wadda da wancan hadisin sai su ɓoye wannan saboda su kawo shakku, dama manufar su kenan. Allah ya kare mu, Allah ya mana muwafuka, ya ba mu dace da fahimtar abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar irin yadda ya koyar daidai, kuma Allah ya ba mu ƙaunarsa da yi masa biyayya da yin aiki da abin da yake koyarwa mu kwatanta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.